Ka kera gida ka sani ciki dan autan hajiya. Ka kera gida ka sani ciki dan autan hajiya. Na bi gidanku an ce baki nan shine na zo na biyo ki inda kike. Na san zai wuya ki tuno ni ke dai ban wuri na dake. Da so na taho da shi na biyo ki kullum ambatan ki nake. Ina da kuɗi gidanmu kuɗi ki ce mini dan hajiya. Na ji batun ka na yaba kokarin ka ina ta ban gajiya. Ina fatan da za ka taho garan ka zo da 'yan tafiya. Kwarai na zo da su in baki ne ko dai na kai ajiya. A'a ka bani kar ka hana mini shi. So na amince ni da kai a haɗa. Waɗansu suna faɗa min an faɗa min wai kina da faɗa. A'a alajanuna ne idan suka tashi sai sun sha jini da yawa. Ashe da rabai ki tsufa gidan kuni da zan yi gaba. Idan auren mu ya zo kana ango ne ko amarya nake. Ni ban kai aure ba yaro ne ni rarrafewa nake. Zan goya ka in an yi auren gona ai habibi kake. Idan Allah ki kyale ni na gane ke ba rabo na bane. Ka kera gida ka sani ciki dan autan hajiya. Na baki fari ki bani baki ki ce mini dan hajiya. Dan Allah ka aure ni. Ke ni tsoron cewanewa nake. Kana da kuɗi ka ce mun fa. Na rantse wallahi ƙarya nake. Zan yafe sadakin muje ai auren nan muje kajiya. Dan Allah ki kyale ni zan je gona na bidar sassake. To ni Hamza MJ sunana ni kan ba wannan bane. Ni dai kai nake kauna. Ni amin mata ki je kin jiya. To ka haɗa mu biyu ina da tsayi ne ba gajera bace. Ina fi bidar gajera idan ta fito kyawunta ya far miki.